بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yawan musulmi tare da ku, muna jaddada godiyanmu ga sarki Allah mahalicin kowa da komai, wanda ya halice mu, ya rayar da mu, ya ba mu lahiya, kuma ya sake ba mu samun damar ikon haduwa da ku a cikin wannan darussa masu tarin albarka, darussa wanda suke fahimtar da mu kyakkyawar aqida wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da mu. Muna roƙo gare shi Allah madaukakin sarki ya ba mu dama ta samun fahimtar wannan addini nashi mai kyau, da samun damar aikata wannan addini din, dan kuma ya bamu babbar rabo a wannan duniya din da ranar lahira, bi haqqi Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Yawan musulmi, kamar da muka sani, muna nan cikin wani mawdu'i babba wanda muna kokarin mu fahimtar da kawunan mu menene dalili akan cewa shin imamu zaman an haihe shi ko ba a haihe shi ba. Mu muna son mu kawo dalili akan cewa an haihe shi, sannan muna da hujjoji kenan, ba wai kawai kirari ne ba da babatun baki, a akwai dalilai na musamman wanda suke nuna cewa imamin wannan zamani din yana raye. Na'am, zaka yi mamakin tsawon shekarun shi, wanda wannan zamu zo bahasi kan yawan shekarun shi, abin mamaki ne ko ba abin mamaki bane. Yanzu mun kawo inda muke son mu kawo dalili, wanda kusan zamu iya ce mishi dalili na shidda kenan, wanda a ciki muna gane lalle lalle wannan shugaba namu, wannan jagora namu na wannan zamani, wanda shike da wannan zamani din, kuma yana nan har yanzu yana aiki kenan, an haihe shi ya raye yake, kuma yana nan yana aiki, kuma mutane musamman wanda suke da alaka da shi, ku tambaye su, za su ba ku amsa kan cewa suna ganin aikin shi. A yanzu ku duba yadda shi a suke ta bunƙasa, suke ta ƙaruwa. Mutum ko ya ƙiyaso, yana nan yana ƙi da shi'a, sai ya ga wani daga cikin iyalin shi sun zo sun ɗauki shi'a, da guda ya ɗauka, duk zaga sauran iyalan nashi suna nan ga ɗauka. Saboda wannan addini wani addini ne wanda yana kiran mutane ne kawai da ruhinsu, da gangan jikinsu gaba ɗaya, komai na mutane ke kira. Addinin manzon Allah da mu haka yi gada, wanda kana iya ba da rayukanka, kuna iya ba da rayukanku saboda addini. Wani addini yake isa mu a yanzu wanda ke da wannan falala ɗin, in ba wannan addini na shi'anci ba? Ku duba irin wannan shekaru da ake tahdidi, ake ƙoƙarin a ga cewa an hana mutane bin wannan mazhabi, sai ma abun bunƙasa yake yi. Shi yasa muna fatan ya zamanto ɗan uwana, kana daga cikin mutanen da suka riga kowa shiga wannan mazhabi ɗin, za ka gane menene amfanin shi. Kana shiga za ganin buɗewar idanu. Ɗaya daga cikin misali, ina inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu al ladina qalu inna nasara.
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا. قاشني الله ينا تيوا أتكي ونا آية إن وي زاك سامو تيوا وانا سكا هي كواك إيا دا الدين مازان الله صلى الله عليه وآله وسلم سوني يهودا وا ينزكا تونا wannan kirari ne muke ga dukkan al'umma na duniya musamman musulmi kula la ba ku shi su wane suke kiyya su wane ne misdakin wannan aya din Allah ya ce zaka samu fiyayyun wanda suke kiyya da addinin manzon Allah su ne wa yahudawa yahudawa da kuma mi da kuma mushrikai yanzu idan ka tona kalala ba su wane ne wanda yahudawa suke ki tabbas zaka ce an shi'a ne da na san tarihi yana nuna gashi na abin da muke gani karara kai yahudawa yanzu sun hada kai da wasu musulmi wanda yake nuna cewa wannan musulmin musulmin kwarai ne mallan ka azu alamar tambaya gare su amma musulmin da zaka gani suna kwama da yahudawa kullun kun ba za a zanna wuri guda ba kullun har ma da kansu sun sani saboda sun karanta musulunci duk lokacin da aka ce za a iya maganin musulmi sai su ce za a iya magani yahudawa ke tambaya fa za a iya maganin musulmi su ce za a iya maganin musulmi amma banda ɗan shi'a musulmin shi'a baka isa kai maganin su ba akwai daga cikin babba wanda an yi zama kan a ga cewa an yi maganin shi'a me yake cewa wannan muna gayi ne ko muna da master wanda yake so zaza a bashi cewa yake yi in shi'a maganin sai na da wahala ba yahude ne saboda sun yi fama sun gani abin da suka yi tare da Hezbollah kashin da suka sha shine yake cewa wannan mutanen baka iya musu saboda su kamar tsuntsu ne wanda yake tashi sama kaka yi tsammanin wannan tsuntsun da yake saman kanun mutane kana iya daga halbi guda da bindiga ka kashe shi a'a yake cewa matsalar wannan tsuntsun yana da hihike biyu kamar tsuntsaye amma hihike shi din nan wannan na shi'a din nan tsuntsun nan yace ku ji kyawun misali wanda wani lokacin muhamma sun yi wa musulmi makiya shi'a gane addini kuma sun yi makiya shi'a gane su wani ne shi'a kudi bai dike misalta shi'a yake cewa he yake nan na tsuntsun nan guda biyu he yake guda ya shahi abin da ya wuce he yake guda ya shahi abin da zai zo nan gaba yace he yake guda din nan wanda ya shahi abin da ya wuce wane ne yace shine Imam Hussein alaihi salam tarihi ne wanda ya wuce an zidda shi nan manzon Allah wanda shi a sun tashi tsaye dole sai sun ga sun yi maganin duk mai ra'ayi irin wanda ya kashe Imam Hussein wannan shirye suke su bada jininsu saboda wannan sannan hihike na gaba shine Imamul Hujja wanda muke magana kan an haihe shi ko ba a haihe shi ba ajallahu ta'ala farajahu sharif wanda yake nuna cewa shi wannan mazhabi na shi'a ba abu ne wanda kake iya wai kai maganin shi ba kai kadan mallan kai kadan abu ne wanda in har baka izowa ayi tare da kai to kai ka shaho mishi lahiya kuma abu ne wanda kana kiyaye da shi zaka gani kamar da muka ce cikin iyalinka wani ya zo ya dauke shi wani ya zo ya fahimce shi da ita ce hakika ta gaskiya dan kusan Allah yana nuna mu cewa alƙawalin da yi na cewa zai rogazar da kafirai da mushrikai ya kusa zauwa shi yasa idan ka tona yanzu kamar da muka ce misalin wannan ayar wanda suke kiyaye da musulunci kowa ya sani yahudawa su ne ke kiyaye da musulunci amma wani musulunci musuluncin shi'a ba wai musulunci ba wanda kawai na karazube sai ma gurin su ga cewa sun zidda jinin musulmi wai musulmi yanzu shike gurin ya ga cewa ya kawar da wasu musulmi wannan musulmi ne wannan sam tar da irin wannan musulunci nashi shi yasa zaka samu kuma wanda suka yi kusa da musulmi wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladina qalu inna nasara wanda suka ce su kristoci ne su mabiyan annabi isa ne sun yi kusa da musulmi Allah ya ce a ƙarshe wa annahum la yastakbirun
مولاي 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 مولاي. دليل da muke son mu kawo shine dangane da abin da ya shafi haihuwar wannan bawan Allah a cikin wannan kenan dalilai da muke kawowa shine abin da ya shafi shahada ta mutane guda hudu ne daga sahabban shi waɗanda ya yarda su. An samu cewa Imam al-Hujja lokacin kahin ya shiga babbar gaiba kenan kahin ya boye doguwar boyewa wadda har yanzu ba a gane shi sai da ya zamanto ya bayyana sannan ya zabi jagorori ɗaya bayan ɗaya har jagora guda hudu. Ana cewa tun lokacin da aka haihi shi kenan har zuwa lokacin da ya kenan ya kare wannan gaiba ta gajerar gaiba kenan gajerar boyewa wadda ya yi tunda kamar mun ba da misali mun gayi cewa an haihi shi shekarar ta 255 sannan shekarar da ya boye shekara ta 329 kusan shekara 70 har da wani abu 73. To alamar tambaya a nan wurin ita ce tun za mu zo da bayani gamsashe game da irin wannan gaiba da boyewa da ya yi yanzu a ce ya shekara 70 yana da jagorori wanda yake aikowa ɗaya bayan ɗaya bayan wannan ya wuce zai aiko wani duk wanda ya karaci cewa shekarun shi sun kawo ƙarshe zai bar duniya sai ce mai to ka zaɓi wane ka kira shi ne a matsayin jagora bayanka. Haka ya zanki saboda mi saboda ya zanki tarbiyyantar da al'umma ba tare da shi sai ya bayyana ba kuma mun gayi saboda mi saboda matsaloli wanda ke da kwai cikin wannan rayuwa din saboda wasu suna gurin su ga cewa sun kashe shi sannan aiki ne na Allah ya ga cewa ya kare shi ta kowace hanya sai ya ida wazifar shi ba wai in yi to Allah bai iya kare shi ba a'a Allah yana da wani tsari nashi wanda yana cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka kada ku kai rawunanku ku kai rayukanku cikin halaka. Yanzu Allah duk tsarewar da yake maka idan kai da kanka ka zabi cewa barka daka maka kanka wuka zai kyale ka wannan alkawari ne Allah zai hana ka ba zai hana ka ba kamar ne idan kace bari in je wa kaina tsakiyar hanya sai mota ta rugo da gudu in hada ta kashe ni Allah zai kare ka ba ruwan shi ko ka zo ka ce zaka shago ba kai duka wannan ba sha'anin Allah cikin wannan kenan kai ka sa kanka ciki komai yadda kake bawa ni Allah yana son ka idan kai ka zabi ka mutu zai kyale ka ka mutu shi sama Allah yake kin wanda za su zabi cewa su kashe kansu da kansu komai matsalar da za su shiga. To anan imam dole Allah ya ba shi shawara cewa dole yi haka nan shine daidai gare shi har zuwa lokacin da zai yake da Allah kadai ya san lokacin da zai bada dama ya ida hitowa babbar hitowa wanda kowa zai gan shi. A nan wurin kenan tambayar da muke cewa ya za a ce shekara har 70 wannan abin ya boye mutane su kane su kasa gane gaske wannan al'amari shekara 70 wasa ne ya zanki kirarin cewa ga waɗannan jagorori na zaɓen muku su koya muku addini ni zan koya musu su gaya muku na yarda da su kuma har ya zuwa yanzu a kasa gane cewa waɗannan mutanen ba da gaske kenan a kasa gane cewa wai su batattun mutane ne sai ma a gane cewa kullum waɗannan mutanen da ambaci sunayensu yanzu kamar irin Hussein bin Ruh Naubakhti wanda za mu yi magana kan shi na'ibin imam na uku ku duba ku gani wannan duk wani mai hankali yana yarda a ce wannan hakika din bata faru ba sai dai in ba ya san gaskiya dama shi yasa wata alama wadda muke son mu kawo dangane da abin da ya shafi wannan bawan Allah ɗaya wanda muka kira sunan shi Hussein bin Ruh Naubakhti ya kasance a zamanin shi shine jagora na'ibi na imam wanda yake karantar da mutane duk wasu tambayoyi kuma wanda mutane suke da za su gaya mishi shine zai je ya gaya ma imam kuma ya samo amsa ya zo gaya musu
ya kasance a zamanin shi akwai wani da ake ce mashal magani shi ma da ana ganin shi babban malami babban mai tsoron Allah amma sai ya fara sabon sabanin ra'ayi da sabanin tunani game da Hussein bin Ruh Naubakhti sai kasance suna samun matsala tare da shi har ma ya kasance wannan tunani da yake da ya jawo mashi hita daga mazhabin Shi'a saboda tunanin shi sam ya saba ma tunanin Shi'a kai a ƙarshe ma har imam ya la'ance shi imamin zamanin shi ya la'ance shi kuma yace lalle lalle ba shi babu wata alaka da Shi'a kenan kar ya kira kanshi shi wa mazhabin ahlul bait ne shi kuma shi na'ibin imam a matsayin shi shi ma da yazo ya gaya mashi wannan sako da imam ya gai kuma yace an kore shi shi ma ya la'ance shi ya kore shi daga cikin al'umman musulmi to abin tambaya a nan wurin shi shal magani da ya kasance bai da yarda da kuma mutanen wancan zamanin ba su da yarda imam da wata dama ce samu ta nuna cewa san babu imam abinda daman waɗancan na'ibai guda biyu da na uku wanga wanda yake zamani da shi suke kira cewa akwai imam zaman kenan kamar ƙarya ce suke yi amma an samu cikin tarihi shi ya nuna haka bai yi kira rigan wannan ba bai nuna cewa wai samsan ba a yi imam ba kun gani da wata dama ce kowa ya sani da ya samu dama kenan ta yi hito ya nuna cewa hatta Hussein bin Ruh ba ya na'ibi imam ba ne ko kuma ma aslan babu ma ba a ma haihi imam ba kenan wannan yake nuna mu cewa lalle lalle an haihi imam babu shakka anan muke dakatawa sai kuma cikin darasi na gaba idan Allah subhanahu wataala ya kai mu wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin ya hayy